kai ba za a gushe ba har sai ya rage daga shi sai mala'ika jibril. sai Allah ta'ala ce da shi falyamut jibril, shi ma mala'ika jibril ɗauki ransa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da ya fara ɗauko ran wanda suke ƙasa da wanda ke sama da hamalatul arshi da israfilu ko gezau bai ba, amma ana cewa ɗauki lan mala'ika jibril sai ja da baya sai ce ya rab, ya ubangiji a ya mutu jibril, yanzu dama mala'ika jibril za zo inda zai mutu, saboda sun san shi muta'in ne thamma amin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. idan mala'ika jibril ya buga fuka-fukai ƙasa zai kawo wahayi, in yana dawa sama jinjina mai suke. Allah ya ce suna cewa da shi qalu ma za qala rabbukum, mai gida mai ubangiji ya faɗa ni. sai mala'ika jibril ya ce qala al-haq, Allah ya faɗi gaskiya, ku dai ku yi aiki kawai sai ya wuce. an fahimci magana. to ma'annan sallallahu alaihi wasallam yana da fuka-fukai a wata riwayan 600, a wata riwayan 2000, amma kowanne fuffuke zai rufe sansanin sama. dan haka yanda zaka iya rufe kwai da hannunka ka fasa shi, mala'ika jibril da kowanne fuffuke zai iya fasa duniya ba matsala. kuma Allah na son shi. duk wanda bai san mala'ika jibril, Allah ta'ala ya ce kafiri ne, inji ni Allah. man kana aduwwan lillahi wa malaikati wa jibrila, sai ce fa inna Allah aduwwun liman lil kafirin. to shine malakul maut zai ce ayamut jibril, mala'ika jibril zai mutu. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce da shi uskut, ca bakin ka kai shiru, yau iko ake. huwa khalqin min khalqi, halitta ne daga cikin halittuna. khalaqtuhu lima ra'aita, na halice shi dan abin da ka gani, in halitta, in kashe, in sake tadawa, in yi hukunci, ba kuma wanda ya sai tada hukunci. to sai mala'ika jibril ya sujada a karkashin al'arshi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a zararan mala'ika jibril. sai Allah ta'ala ce da shi man bagi, waye rage. ai shi ya sai yanzu kuma an zo karshen magana. sai ya ce ai da gani sai kai rayan da mutuwa ba ta cimma, sai ce to kai ma dauki ran kanka da kanka. ku je ku karanta, yana nan hadisi da na faɗi inda yake. wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mala'ikan mutuwa ya fara zara ransa, zai wani ƙara ya ce wallahi da ya san haka zafin fitar rai yake, da ya ƙara tausaya ma muminai. duk da fa Allah ya faɗi cewa ya tausaya din. wannazi'ati gharqa, Allah ce ina rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran kafirai da mujrimai, asalin fisga yayin fitar ransu. wannashitati nashta, ina rantsuwa da mala'ikun da ke cire ran muminai sannu a hankali. shine anan yake cewa da ya san da haka, duk da Allah ya ce an tausasan, amma ya ce wallahi da ya ƙara yi fiye da yanda yake. idan ya gama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya tambaya lokacin kowa ya mutu, ce limanil mulkul yau, ainal jabbarun, haka Allah zai ce. ina masu tirsasawa dole, ainal mutakabbirin, ina wanda na sa ayi suka girman kai suna jin su wata tsiyaci. limanil mulkul yau, wake da iko a yau. sai Allah ya ba kansa amsa da kansa, ya ce lillahi alwahidil qahhar, magana ta kare.